Jama'a barkanmu da warhaka. Yana kawo miki yadda zaki chocolate ɗinki kamar yadda na gaya muku. To farko zaki samu madara gwangwani ɗaya. To sai ki zo ki sa suga 1/3 cup. Madaran gari ne na narka shi da ruwa ya dawo haka. To zaki bar shi sai ya fara kauri, ya fara danko kamar yadda ke gani haka. Wannan cocoa powder ne na sa su cokali biyu, sai na sa corn flour half tablespoon, sai na sa flavor kaɗan. To zaki sa whisker ki whisking din shi sosai. Ni na ma juye ne a blender ne blending din shi ya mun smooth kamar yadda kuke gani haka. To daga nan fa shikenan kin hada chocolate ɗinki, kuma wannan chocolate ɗin yayi daɗi, sai dai kun gwada yayi daɗi sosai kuma yana da sauki. Kin gani zaki hada abinki a gida. Gashi nan kamar yadda kuka ga na yi amfani da shi. Kun ga chocolate ɗin da pancake ɗin nan sun yi daɗi sosai, sai kun gwada.